Allah. ‘Yan uwa barkanmu da zuwa YouTube channel nawa. Kada ka manta da subscribe kuma sannan ka danna mana Sai ka yi alamar like ƙararrawa. din bidiyon nan domin samun sababbin shirye-shirye nan da zarar na ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu shiga cikin bidiyon mu da na ce za ka iya mayar da babbar wayarka ya zama kamar Nokia. Wannan abu ne mai sauƙi, ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu abin da ya kamata ka yi, za ka shiga Google Play Store. In ka shiga Google Play Store, bari mu buɗe data, yawwa. In ka shiga Google Play Store, ga alamun searching a nan, sai ka taɓa inda aka rubuta searching, sai ka rubuta snake kun ga nan inda aka rubuta Snake Zenzi Nokia. Wannan kun gan shi rubutun farkon nan, kun gan shi ba? Shi za ku yi searching nashi. Ni already babu, na riga da na searching nashi. sai bayan kun yi searching nashi zai buɗe muku shi kamar haka, zai kawo muku shi da yawa. Abin da za ku yi, za ku kalla mai tambarin alamun nan, Snake Zenzi Rewind 97 Retro, sai ku taɓa shi. Bayan ku taɓa shi, sai ku je ku yi install, za ku yi downloading nashi. Ni kuma already babu, na riga da na download nashi. Bayan kun yi download nashi, bayan ya buɗe maka fuska kamar haka, yanzu abin da ya kamata ka yi shikenan, already wayar ka babba ta riga da ta koma Nokia. Za ka yi amfani da shi yadda ke amfani da Nokia, za ka yi amfani da wayar ka. Nan su waye nan setting, nan in an kira ka za ka daga, nan back, nan 1 2 3 something kaza kaza, gashi nan dai duka dai. In kana so za ka shiga game, misali ni yanzu bari shiga game, sai in taba inda aka nan wajen nan taba, ina son shiga game. Kun ga already na shiga da na fara game. Ina yi kaman Nokia, na mai da wayata kamar Nokia. Duk da nake bukata zan mai da ita kamar Nokia. Yanzu already babu, na riga da na gama game na. Misali na gama, sai in fita kamar haka, sai ka danna nan, sai ka yi minimizing. In ka yi minimizing, already babu, ka riga da ka fita a ciki. Duk da nake bukata za ka iya sauke shi a cikin wayarka ta Android. Duk mai bukatan irin wannan technology ya yi subscribe nawa, sannan ya danna min alamar ƙararrawa, zai kalla sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Muna muku fatan